buga tambura bajimi mai Allah, buga shehu wakaso mai kwana shina a sallah, ke tafiyar ga sannu sannu kuma kiɗan sannu sannu, ba a kallo ba idanu, buga shehu wakaso kenan, kuraka ni tafiyar ga kuma indo ka san kiɗan ga. Shin wane ne zai hana ame in maka tamburan da gaske? Uban Ahmad angon Amuratu sai dai Allah shi ke iya ama. Rana ka wuce ka zamun kallo sun sanar ma. Wakaso tsina ga shehu wakaso babba, tafi abi ka ba da yaƙi ba, shiga su ganka ba su motsa ba, arna sai ku ɓoye zaki zai fitowa, yi gudu sannan sa gudu ne, kuma mai raba gada da ma'ane, sama dole sai kallo wa zai taɓa ka. Sannu sannu maza kai, sannu sannu maza, na so a ce ina san ka tun farko da ta wuce hakan ga. Maza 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 maza, soja wuta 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 zaki. Shin wa zai yi magana? Oga shehu wakaso ya fito, har na sun yi duke, auta ni ma ana yi duke, domin sallama ama a tilas ne kuma da gaske. Na gode ƙaran kalangu in tafiyar ga a ita manya ce. Na gode ga shehu wakaso, ga shehu wakaso, ga shehu wakaso, wa zai magana ga ka? Ga shehu wakaso, uban Ahmad angon Amuratu su barka sai dai Allah. Wa zai magana ga ka? Ga shehu wakaso, uban Ahmad angon Amuratu su barka sai dai Allah. Ta wakaso ga shehu wakaso sai Allah. Soja wuta da sunan ka sarkin kowa, Allah ara bana mai bani, ko yanzu ga ani nan na duka kai kai in nufin da sai an sani, rabu ka ga ara lamu in ce ma in na faɗi a saura arni, yo tafiyar ta zakin nan ce wakaso bawan Allah. Wa zai magana ga ka? Ga shehu wakaso, uban Ahmad angon Amuratu su barka sai dai Allah. Rabbana salatin ka ƙaraga sayyadil kaunaini Muhammadur Rasulallahi, da ƙaunar sanar wuce raini, sahali haɗa da sahabbai garan sun zamanto tsani. Allah ka sa da wakaso gwarzo fari a misali. Wa zai magana ga ka? Ga shehu wakaso, uban Ahmad angon Amuratu su barka sai dai Allah. Wa zai magana ga ka? A bar ni da shi dan iska, in ci ubansa in dai akan ka ne wakaso na ɗauniya. Kai ne uwa ubana a riga, kai ka zamo wando a gurina, ga shehu ƙaryar arna, ko sun taho ba za su iso ba. Wa zai magana ga ka? Ga shehu wakaso, uban Ahmad angon Amuratu su barka sai dai Allah. Rike ya inda ka saba al'amarin kana gon rabba, ƙaunar Muhammadu manzona ita ka sa a gaban ka haba, shi ya saka a kullun na gane ka a fara'a ba za ka gaza ba. Uban Ahmad angon Amura rabbana ya ƙaro imani. Wa zai magana ga ka? Ga shehu wakaso, uban Ahmad angon Amuratu su barka sai dai Allah. Tudu na ji
akuya ko shege wallahi dole sai ya nisa, ba a gudu cikin laka kariya ta zama jiki a jikinsa. Oga Shehu Wakaso Allah ya ma'ashi yasa aka fuga asa, ka tambari na godiya ne maka Allah ya karo imani. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. Allah kadai ya nufa kai dai ka zama kai kadai a cikin yanki, irin kai muke yin nema ai babu yanzu ya zama aiki. Tun lokacin in kana a soja na ji zance in ka ba aka wasa da aiki. Oga Shehu Wakaso dan bari yabo tuntuni ka samu. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. La ilaha illallah hadari na ce malfara duniya, ƙasar usa wane shege ya tafiya ba takalma, ka gama a kalau kuma ka daɗi kalau ka zauna a kalau da manya da daraja tintini ka samu a tunda ka rike ɗan abu dalla. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. Oga Shehu Wakaso tambaya ta anan na yota, sunan ga a ina ne ka samo shi tambaya aban ansa. To ni tuni ai na so tunda an ce mini wa aka so, to ni na riga na ɗauka akan ka wallahi zan iya duka. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. Wanda duk yake bani a da kuma yana yi min guri, yanzu ka in yama daina dan na yi gamu da mai alhairi. Tunda na samu Wakaso a duk wanda zai bar ni to fa ya bar ni, da Allah da annabi mun ka tsaya ƙaryar kafuri dan iska. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. Wa zai taɓo wuta a bai ko ka ba abu ne kan na shaida, na faɗa kuma na ƙara ƙarfi yake yin hada. Irin Oga Shehu Wakaso na bincike shi sai na gida, wallahi ba abu sai na rantsi ina tabbatar da wani yanki. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. Rabbana ya ƙara a maka girma da mataba ta manzan Allah, a ba Fadima sanadin komai da Amina da Abdallah. Mun yi tawassali da girmansa shi yasa ba mu fada wa matsala, wallahi kwa rike annabi lamari ne sai ya zama noma. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. Oga Shehu Wakaso wallahi tilasa in ce na gode, kai min da ka ƙara mini tamburan na aka in yi su daidai. Waka akar kama da amu ba a fara komai ba in shaida ma, tunda ka so mu ma mun so ka rabbu Allah ya raya zumunci. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. Oga Shehu Wakaso, Oga Shehu Wakaso, da masu sani ayyukan na aka tinika taba mai alhairi mai san jama'a bayanin ba zan boye ba. Lambar yabonsa ta fi 10,000 kowa ya zo domin yayi duwa. Wa zai maka dagaka Oga Shehu Wakaso, uban Ahmad angon Amratu su barka sai dai Allah. Mukarrimun nasi anta muhibbul jama'ati, Oga
shehu wakaso, dole ne in yi ma baiti. You are the meaningful, you are the hero, sai na a faɗa in daɗa baiti. Ka rike ma'aikin Allah nasara, dole sai ka samu. Wa zai magana ga ka, Oga Shehu Wakaso. Uban Ahmad angon Amratu su barka, sai dai Allah. Wa zai magana ga ka, Oga Shehu Wakaso. Uban Ahmad angon Amratu su barka, sai dai Allah. Wa zai